suwaye mazaje ne. Sata yara da kaje nan da nan ya sata yaro ni kuma ga Allah ya bani kuɗi ka ina zo da kuɗi ya ji Baba wai ina yaran nan har yanzu ba su dawo bane ba Baba ina ga suna kan hanya. an kwata madurin kwashe ba. Baba ga yaran nan ɗazu muna ta jiran kuɗin kwata madurin bayan da za ku dawo. Rabu da su gare mun abin ram da ya buƙaci ya biya buƙata. Wannan din wayan nan ko na san me za a yi da wuri. Kai ya sunan baba ka san baba. Lafiya. To ga ɗan kanan mun kama shi. Muna buƙatar miliyan 3. Ba wani magana hakuri, ba wani magana hakuri, ba kuka za ka tsaya kana yi wa mutane ba. Mu ga abin da muke buƙata na. Wannan yaran nan abin da kawai za Bari ma dai ka ji muryar ɗan naka na kamar ba serious kake ba. Baba sun kama da wajen. Kaji muna jira fa yanzu nan. Baba kawai mu yanka yaran nan ba zai kawo kuɗin nan ba kawai. Kaji ma ya barkacin ba cewa ko in ka zo kawai ka shigo wani layi ka shigo layin kwakwacin nan kana shigowa za ka shigo wannan makaranta kana shigowa ka jira mu a lokacin. Kaji. Mu ba ma so mu kato da 'yan sanda fa. Kaɗai muke so ka zo baba. Yaran nan. Ba ka ba mun ba ka minti 5 in ba ka ba za mu yanka yaran. Hello. Ya ba za ka zo ba ya mun kashe shi. Wannan yaron cutar S falala manoliya kullum na fada ku gani ku ce zan baku ina ga muku wannan yaron cututtuka da suke gurin sa Allah ne kaɗan da dama da su ina ga ma wannan yaron cututtuka da shi gurin shi wallahi ina ga ma Allah ya da tallasa wannan yaron yana cutar lasa Kom da fara na cuce su ba a so a bada kuɗi ba an daina abin da za a bada kuɗi